Abdullahi Aliyu shugaban kungiyar wato Northern Consensus Group. To Dr. Awal kana tare da mu? Ina tare da ku. To a kungiyar ku yanzu wani hali ake ciki, musamman ganin cewa kuna daga cikin wanda suka yi ruwa suka yi tsaki wajen ganin cewa sai an tafi wannan yajin aikin, menene matsayin ku a halin yanzu? To alhamdulillah kamar da shi kamar Dr. Muhammad Tahir ya yi bayani, bayanin mu zai zo da saboda duk abin da muka yi tare muka yi. Kungiyar mu ta Northern Consensus Movement bayan duba yanayin da halin da kasa take ciki na wannan kashe-kashe da aka yi na #EndSARS, kamar da ya bayani yawan mutanen da aka kashe sama da mutum 100, an kona motoci open body wato tiriri kenan shi ma sama da guda 100, an kona safa-safa mai ɗaukar mutum 18 nan sama da guda 70, an kona su sharon din nan, an warwasan dukiyan al'umma, an kashe wayanda aka kashe da waɗanda suke sana'a da wanda ma da wanda suke masana'anta ne da wanda yan kamfanin mai shusha yana masu ɗinkin keken hannun da suke yawo da shi a kafa da masu suya gasa tsire da duwayen na mutanen an bi su an karkashe su. Bayan nan kuma game da ya bayani rikicin safan nan ma an bi bayan Allah an yi da kashe su, an yi wa mata fyaɗe, an kona dukiyoyi. Idan kana tasowa daga Kaduna daga arewa za ka tafi Lagos a Tarika Ibadan ba ka jin Hausa a yan kaka. To waɗannan da abubuwan da kake faɗi duk a yaushe ne, lokacin wanda rikici ne suka faru yawanci? An yi na maka bayanin na EndSARS protest wanda aka yi wannan kashe-kashe da kuma na rikicin sasa na baya-bayan nan da aka yi. Aka yi wa'in kashe-kashe dukansu da kuma wannan barnar dukiya da sauransu. To dama kafin ma a yi rikicin sasan mun yi tunanin cewa wannan abin da aka yi bayan na EndSARS ɗin ya kamata abin da muka zo shi ne sauran bangarorin Najeriya duka an bi sun kai koke a gwamnatance kuma gwamnati ta saurare su ta amince. Shugabannin su yozo na kudanci musamman ma da shi shugaban majalisar wakilai na Najeriya ya yi bayani mai karsashi akan wannan kashe-kashe, har ma ya yi barazanar cewa in har gwamnatin tarayya ba ta amince da biyan diya ga al'ummar su ba, to ba za a kaddamar ko tabbatar da kasafin kudi na wannan shekara ba a majalisar tarayya. Ya kuma jagoranci yan majalisar wakilai da na dattawa da ministoci da wasu daga cikin gwamnoninsu suka zagaya jihar Lagos da sauran bangarorin da abin ya shafa na bangaren su suka gani, sannan suka dawo suka kawo koke da shugaban kasa Muhammadu Buhari a kan lallai ne sai fa ya yi ɗauki mataki akan wannan al'amari domin biyan diya ga al'umma da abin ya shafa. Wannan kafin a kai ga wannan su kansu wanda suke rikicin sa sun fito da bukatu guda 5 wanda suka mika ga shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya amince da wannan bukatu. To abin da muka ta saurare mu ji shi ne shin dan arewa da suka rasa rayukansu da bidiyoyinsu a lokacin EndSARS gwamnati za ta ce wani abu a kai, sai muka ji bata ce komai ba. Sai muka gwamnatin tarayya ce sai muke sa ran ko gwamnonin jihohinmu ko sanatocinmu ko 'yan majalisar tarayya ko ministocinmu za su fito su yi wani haɗa kai su masu irin wannan gangen da shi shugaban majalisar wakilai ya yi da tare da al'ummar shugabannin wancan bangare nasu, kuma namu shugabannin za su yi irin wannan domin ganin cewa sun kwatowa al'ummar arewa da ke kudanci haƙƙinsu da suka rasa a lokacin wannan yasa. Sai muka kula da cewa babu wani mataki mai ƙarfi da suka ɗauka. Hasali ma akwai taron gwamnoni da sarakuna da aka kira a daidai lokacin da aka gama, sai muke kasa kunne da ko daga wannan taron za su fito da wani jawabi mai ƙarfi nauyi wanda za su bayar. Sai muka lura ba su mai da hankali akan wannan ba. Wannan abu sai ya dame mu, ya sa muka yi ta tunanin wace hanya za mu yi ganin cewa a matsayin mu na yan arewa da muke da kishin al'ummar mu ma al'ummar mu an biya su wannan haƙoƙi ko kuma an saurari buƙatun da al'ummar suke da shi. Wannan shi ne dalilin da ya jawo muka yi kamar yadda ce maka tunane muka fara gayyato ƙungiyoyi a ƙarƙashin wannan Northern Consensus Movement, wanda a cikin ƙungiyoyin da muka gayyato ita kanta a matsayin ta biyu mun kirawo Arewa Traders Union, mun kirawo yan keke napep da wasu ƙungiyoyi da muka zo muka yi ta zama a meeting
a Kaduna, wani zaman ma a gidana aka yi shi. Muna ta tattauna hanyoyin da za mu bi domin kwato mana hakkinmu. Kar ka manta. To amma dakta kun kiyasta asarar da aka yi musamman duk zama da kuka yi dinnan da tattauna, kun kiyasta girman asarar ko kun kididdige a kididdigar mun kuka samu? Mun kididdige cewa daga manyan motoci zuwa safa-safa zuwa ƙananan motoci zuwa waɗanda suka rasa rayukansu zuwa waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, mun yi kididdiga ta biliyan 47.5. Wannan shi ne kididdigar da muka yi dukkanmu a rajin tarihi Dr. Tahir zai kara maka bayani akan wannan shi ma akan yadda muka yi, kamar yake cewa mafi yawancin waɗanda suka yi wannan asarar mambobin ƙungiyar shi ne na amalgamation. So muka zauna muka yi wannan kididdiga. Bayan kididdigar da muka yi da muka kamar yake maka ba komai ba, muka yi rubutu da gwamnatin tarayya. Mun rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun rubuta wa sakataren gwamnati, mun rubuta wa shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, mun rubuta wa gwamnonin Arewa 19, mun rubuta wa sarakunan Arewa 19, mun rubuta wa shugaban majalisar jihohin Arewa 19, mun rubuta wa shugaban kungiyar gwamnonin Arewa Solomon Dalon, mun rubuta wa shugaban majalisar sarakunan Arewa Sultan of Sokoto, mun rubuta wa shugaban majalisar kwamitin majalisar jihohi, mun rubuta wa shugaban majalisar dattawa kamar da ce, mun rubuta wa shugaban majalisar wakilai, mun rubuta kwamitin yan arewa da ke majalisar dattawa da kwamitin yan arewa da ke majalisar wakilai, mun rubuta jana a gurgurde saboda lokaci kila da safo su din a gurgurde duk mun rubuta wayannan mutanen, mun musu bayani da kotuna da komi na abubuwan da suka faru, muka nemi su kawo dauki kafin kuma aka zo aka yi wannan rikicin sata. Wannan ya kara tunzura mu a matsayinmu na ɗan arewa, ya sa da mu Northern Consensus Movement da Amalgamation Union da sauran ƙungiyoyi muka yanke shawarar to mu ba za mu mai da martani ta hanyar kashe-kashe da kone-kone ɗan uwanmu da ke kudu ba, amma abin da za mu yi bari mu ɗauki wani matakin da shi ke na farko ba za mu karya dokar ƙasa ba, na biyu ba zai zama to mun sa wani ya rasa rai ko dukiyarsa ba. Shi ne muka yi shawara tsakanin mutu yaya za kuma ga hankali ya tashi a arewa, kuma mu ba ma son a yi wannan tashin hankali. To muka yi amfani da tunani da basira ta hanyar da mafi sauki da za mu fito mai yin wannan al'amari yadda shi. Na farko su ɗan kudanci su ji cewa ba mu ji daɗin abin da suka yi mana ba, amma ba tare da mun cutar da rai ko dukiyan wani nasu da ke nan ba. So shi ne ya kawo shawara ta tsaya a tsakaninmu da Northern Consensus da ita Amalgamated Union da sauran kungiyoyi akan to a mafi sauki bari mu yi yakin aikin kai abinci kudanci. In muka yi haka ba mu kai dokar kasa ba, domin kayayyakin nan da aka kira za mu sake da wurinka mu ji wannan yajin aikin. To yanzu bayan an janye wannan yajin aikin zuwa yaushe ne kuke ganin cewa kila in ba a biya muku bukatu ba kuke da yi wakila komawa? To alhamdulillah, kamar yadda Dr. Muhammad Tari ya yi maka bayani, president na Amalgamated Union, a duk abin da muke yi tare muke yi, a aiki ne wanda muka ɗauko shi tun daga farko tare muke yin shi tare, za mu ci gaba da kasancewa muna yin shi tare har sai in Allah ya sa mun ci nasara akan wannan aiki. Mun dauki bezon kamar yadda ya maka bayani, gwamna ya bello na koke ya zo akan shugaban kasa ya naɗa shi ya zo ya yi shiga tsakanin mu ɗan arewa da kuma 'yan kudanci. Shi sai nisa ni kayo da tsohon ministan sufuri jiragen sama, tsohon ministan al'adu, ya zo a matsayin wakili ne na gwamnan Oyo, wato gwamnan Oyo da kuma sauran gwamnoni. Kuma ya zo da wato batu daga wajen wanda aka fi sani suna wannan gogogo, wanda ake cewa yana kowa ya san abubuwan da yake faɗa da yin abubuwan da yake yi, da irin rigimar da ya jawo aka rasa rayukan 'yan arewa a jihar Ondo da sauransu. To ya zo da bayani da cewar shi gogon da tare da sauran gwamnonin wannan bangare sun yadda da cewar an yi kuskure, ya zo ya bar da haƙuri. A wannan wajen zama na yi bayani a Dr. Muhammad Tari a matsayin shi na shugaban Amalgamation ya yi, na yi bayani a matsayin na president na Northern Consensus Movement, wanda tafiyar nan tare muke gaba ɗaya
kuma amalgamation tana da tasiri a cikin tsarin tafiyar. So shi wa'adin da muka ɗauka a ƙarshen al'amarin shi Yahaya Bello ya alƙawari. Kamar yadda Dr. ta yi bayani mun yadda da alƙawarin da Yahaya Bello ya mun ga commitment din shi, mun ga seriousness din shi, kuma mun ga irin kishin da ya sa na ƙasa. Muka ba shi wannan dama, amma a bayanin da aka yi kamar yadda Dr. ta yi bayani an yi makagara kafin aka kai matakin a yadda da janye aikin, saboda ka san so da yawa za a zo a ce ga wani wakili ne ya zo da ƙarshe abin ya zo ya zama labarin ƙazon kuɗi. To wannan ya jawo ɗan ja tsakanin al'ummar da suke nan kafin aka yarda da a janye bayan ganin yanayin shi da kuma abin da so akalla muna ganin cewa daga wannan ranar da aka janye zuwa kwana 30 idan akwai tantabul abu da aka yi to ka ga nuna cewa ba a buƙatar a zo a ce za a dawo. Amma misali aka ɗauki zuwa kwana 30 babu wani magana mai inganci da ya shigo wanda yake nuna cewa za a yi wani abu ko a magance ko a rubuce, to wannan zai iya jawowa a koma kan wannan yajin aiki. Amma kuma saboda commitment da aka bayar, shugaban kasa ya amince da dukkan bayanan da shi gwamnati Yahaya Bello ya yi mishi da shi, ko kafin nan mun yi zama a fadar shugaban kasa. Ina daga ciki, Dr. Mohammed Tari yana daga ciki, Alaramma Sakatare Amalgamation yana daga ciki, shi Fani Kare da yana nan, gwamnati Yahaya Bello yana nan da shi Chief of Staff na shugaban kasa. Mun yi zama mun tattauna al'amarin nan, an yi alkawari an amincewa shi gari. Gwamnati Yahaya Bello ya koma ga shugaban kasa, an yi zancen nan kuma shugaban kasa ya amince, har ma ya baiwa shugaban 'yan sandan Najeriya umarnin gaggawa akan ɗaya daga cikin koken da aka yi na maganan multiple taxation din da ake yi da kuma security da suke matsawa masu safarar nan akan hanya. To yanzu duk bayan haka kila kun samu rahoto akan cewa an daina ansa waɗannan kuɗaɗe daga kan hanyoyi? Akwai sauki? Muna sa ran ana nan ana bibiyar al'amarin a gani. Kasan su da yawa gwamnati na iya bada umarni nan take aiki, idan ya ɗauki wani lokaci kuma sai ka ga an mai da shi sai ya zamanto kamar sai a relaxing shi, ba za ka karsashin da ya kamata a ce a gani. To muna nan muna bibiya mu gani, amalgamation tana nan ta sa ido akan wannan al'amari, za ta kuma yi bin diddigi don tabbatar da cewar an aiwatar, ban da ta aiwatar za mu koma gaba. To amma duk da abu kamar kila me da me kuke so yanzu kila kafin nan da kwana 30 ku gani a ƙasa ya zama na cewa kila kun fara gamsuwa da ainihin wato yunkurin gwamnati na ganin cewa ta bi wannan yarjejeniya, kila ko su kaɗan abubuwa ko da 1, 2, 3 da za ka gaya mu a gurguje cikin sakan 30? Na farko dai muna son mu tabbatar da cewa wanda ake matsawa akan hanyar nan an daina matsa musu an janye wannan. Na biyu, wannan alkawarin gudun diya da muka ce a biya mutane, muna so mu ga cewa an fitar da wannan kuɗi, an naɗa wajen kwamitocin da ya kamata su yi aiki akan wannan, an zo an fara bibiya da kokarin biyan wannan diya. Na uku, muna sa ran mu ga an kama waɗanda suka kashe mana al'umma, suka kona musu dukiya, tun daga hotunan su nan a bidiyo na social media, su da kansu suka yi suke nuna kawunan su lokacin da suke aiwatar da wannan ta'addanci. Muna sa ran mu ga an kama dukkan su, an kai su gaban kuleman ta samu, kuma an yi musu hukuncin da ya dace da ya daidai da irin laifin da suka aikata. Na ukun su, muna so mu ga shugabannin bangaren kudancin Najeriya sun fito, na farko sun nuna nadama, duk da shi ke zai ba da kayan da ya wakilce su, amma muna sa ran mu ga yadda shugabannin mu gwamnonin mu na arewa suka zo suka kawo ziyara gare su, to su ma su mai da wannan ziyaran ko ba komai gwamna ba gudu na Kebbi. Musamman kan ka ba da shawara, ban sani ba kan ku shiga wannan yaji aiki su manoma kila kun tuntube su kamar yadda shi shugaban Fulani ya ce ba a tuntube su ba, kun tuntubi manoma musamman masu noman tumatir da albasa da dai sauransu, dan an ce ana ta zubar da tumatir da sauransu akan hanya. To, masha Allah, mun tuntube su, domin shi kan shi president na kungiyar masu sai da tumatir da president na kungiyar masu sai da tattasai da attarugu da barkono, duk
dukkan tsarin shugabannin nan kowanne yana cikin wannan tafiya da muka yi da wannan shirin yajin aiki da muka yi da shawarwarin yadda za a bullo ma yajin aikin da aiwatar da shi haka kuma lokacin da aka yanke shawaran dakatar da shi duka wayannan mutanen. To a gurguje wacce shawara za ka bada saboda lokaci? Yawa a gurguje shawarar da zan bayar shine lallai ne ita gwamnati ta tabbatar da kare haƙƙi rayuka da dukiyoyin al'umma a duk inda suke haƙƙin ta ne nauyin ta ne kuma mu ɗan ƙasa mu zamanto masu bin doka da oda a duk inda muke. Magana na ƙarshe shine bismillah na yi mamakin maganar da shi shugaban ƙungiyar Nura Hore ya yi magana domin abin da muke magana yan arewa muka ce gaba ɗaya mu a matsayin mu na Northern Consensus Movement abin da ya ba mu bakin ciki yasa muka fito muka kirawo kungiyoyin nan gaba ɗaya muka yi ta zama muka yi ta abin nan kai karewa an yi barazana da rayuwa ta da na iyali na an yi barazana da rayuwata da na iyalina akan wannan tsari an kira ni bafulata ne an kira ni fulani hetman da sauransu ni na kan ni ne bayani a talabijin amma shi ya zo yana wannan magana bayan Abdullahi Aliyu mun gode kwarai bari mu je